baban Sumayya. Yanzu waɗannan maganganun har daɗin faɗa suke maka? Har da za ka kwashe ka je ka gaya mata Talatuwa? To da ka gaya mata yanzu maganin me za ta yi mana? Me za ta yi mana? Maimuna? Sai ka ce mahaukaci? Wallahi ban gaya mata Talatuwa komai ba. Ke ni tun da muka dawo ban yi wannan magana da kowa ba. Ki yarda da ni. Ya aka ka sani? Domin na san daga ni sai kai sai Bintalo ne a gidan nan. Ko kuma Bintalo ta sani ne? Kenan dai akan abin duniya ka yarda ka jure duk wani wulakanci ɗan Audu. Kalas, na yarda na samu abin duniya a nan kuma a je lahira a samu ladan a ɗibo ladan waɗanda suke wa mutane wulakanci a duniya a jabga a cikin. Ina so ku bani haɗin kai. Ku aminta da ni na zo da shi. In dai an yi haka, insha Allah wannan yana sai mun gurfanar da shi a gaban kotu. Dan gidan Alhaji Mumunu ba kuwa ne fa. Ko dan gidan wane ne? In har za ku cire tsoro da irin tunanin me zai je ya dawo, har da zai sa ku janye, wallahi sai mun gurfanar da shi a gaban kotu kuma sai mun cike shi tun daga nan har zuwa gidan yari. Wane ne Abba? Yaushe aka haifi Abba? Wallahi inda a namiji na zo, wallahi ni zan yi mulkin ƙasar nan. Abba ya yi kaɗan ya taɓa ni. Amma fa karki manta, uwa ɗaya uba ɗaya kuke da Abba. Shi yasa ba zan huce a kansa ba, akan matarsa zan huce. Amma idan har hakan ya zama sanadiyar cewa idan an taɓa ta Abba zai iya rasa ransa, wallahi sai dai ya mutu. Cewa zan yi kawai Allah ya ji kansa. Sassauci Islamic Medicine mun ƙara inganta muku magungunanmu fiye da da. Ina masu fama da matsalar masturbation wato istimina'i wasa da al'aura don biya wa kai bukata. Albishirinku mun inganta muku magunguna. Kankancewar gaba, saurin inzali, tarfarin ruwa, ya mutsewar fata, istimina'i idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To ƙarshen wahalar ku ta zo bi iznillah, akwai maganinsa ingantacce muna haɗawa a cibiyar mu ta Sassauci. Muna ba da maganinsa ana amfani da shi tsawon sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Walsa ma ba a bar ku a baya ba, shi ma muna da ingantaccen magani a Sassauci Islamic Medicine. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na sanyi. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin. Idan kana so ka tabbatar da ingancin magungunanmu, to ka shiga shafukanmu da suke TikTok, Instagram ko Facebook. A nan ne za ka ji yadda al'umma suke godiya da san barka. Gargaɗi ga kwastomominmu, ba mu da ofis a ƙasan Benin sai saman Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya. Masha Allah, mun gode sosai.